Masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirinmu na siyasar mu a yau wanda yake zo muku daga nan PTV Hausa gatan al'umma. Sunana Amina Sabo Garba Fage. Har kullum shirin siyasar mu a yau shiri ne da kan tattauna da matasa waɗanda suke cikin siyasa domin tattaunawa da su mu ji yanda batutuwan siyasa suke kayawa a yankunan su. Kuma yau ma shirin namu gashi a jihar Yobe, inda ya samu bakuncin Honorable Bukar Adamu, Algon Chairman na jihar Yobe, wanda duka kananan hukumomin shugabannin su suke gargashin sa. Honorable, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shirin. Da farko za mu so ka dan ba masu sauraro, masu kallon mu tarihin wane ne Honorable Bukar Adamu. To alhamdulillah, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana kamar yadda kika faɗa, Bukar Adamu, wanda aka haife shi a nan cikin Damaturu, kuma ya yi makarantarsa ta firamare a nan cikin ƙaramar hukumar Damaturu, inda ake kira ta Injuwaji Primary School. Na je kuma na yi secondary school a nan wata makaranta tana nan a Bujiba Local Government, wani gari Gwaneri, wanda na yi from 1 to 6 a wannan makaranta na gama. Na zo kuma na je Bayero University Kano na yi diploma in mass communication. Bayan nan na dawo na sake tafiya University of Maiduguri, inda na je na yi BA history, degree na farko kenan. So bayan nan na sake zuwa na je ni jami'a ta Jos, wanda ake ta Uni Jos, inda na je na yi degree na biyu. Kafin nan dama muna siyasa, wanda na yi kansila ba ɗaya ba biyu ba uku ba, da kuma har Allah ya kawo kuma yau muka zama zababbu a shugabannin ƙananan hukumomi a wannan jiha, wanda muka gama tenuwa cikin lafiya. Don kuma mai girma gwamna har yanzu ya ƙara mana harkar kwariya na wata 6 muka gama, ya ƙara mana wata 6 yanzu, wanda muna kan gab da kare wannan wata 6 kuma a harkar kwariya, wanda yanzu cika mana shekara 4 muna kan wannan karagar mulki a wannan ƙaramar hukuma ta Damaturu. Masha Allah. Honorable, jihar Yobe tana da ƙananan hukumomi guda 17, wanda kowace ƙaramar hukuma tana da shugaban ƙaramar hukuma, sannan kuma kai ne shugaban dukkan wayannan shugabanni. A matsayinka na shugaban dukkanin wata ƙaramar hukuma, ko in ce shugabannin dukkan ƙaramar hukumar Yobe, wanda ta goma shi gwamnatin mai malabu ne, Honorable mai malabu ne ta yi kowane hoɓɓasa ta akan ƙananan hukumomi a matsayinka na shugaba wanda za ka iya idarwa? To alhamdulillah, wannan ke shigo inda ya kamata da ma a yi maganar, wadda maganan aiki kamar malabu ne, wannan ba abu ne koyi, abu ne na fili, saboda haka abu ne wanda kowa ya san shi, wadda amma tunda interview ne ya kamata mu lissafa su. Wadda ni a matsayin shugaban karamar hukumar Damaturu daga nan cikin garin Damaturu zan miki magana, da kuma a matsayin shugaban jami'in jihar Yobe zan miki magana akan jihar gaba ɗayanta. Lokacin da mai girma gwamna ya shigo a tenon shi na farko, ayyukan da ya shimfiɗa mana a wannan jiha da wannan karamar hukuma, ko a shekara 8 aka ce gwamna ya yi ta, da wannan ta gama komai. Misali, mai girma gwamna a wannan karamar hukuma ta wadda ya shigo da farko ba abin da ya fara shimfiɗa mana irin gidaje. Tun da aka kafa demokaradiyya a jihar Yobe, gwamnoni da suka yi gaba ɗayansu kafin shi, ba wani duk gidajen kika hada na gwamnati da aka gina ba su kai gida kwaya 1000 ba, amma a lokaci ɗaya ya zo mana gida guda 3600 da wani abu don ma'aikata su shiga wannan gidaje. Bayan nan mai girma gwamna ya zo shi ya ƙara zuba mana kasuwa ta zamani, wanda duka a kasuwoyi guda 5 da aka yi ko 6 ba wanda ya kai ta Damaturu girma, wanda idan ki ne na fatan kin ganshi a kan hanyar Fatisku. Mai girma gwamna, alhamdulillah, ina fatan kun je cikin teaching hospital da Damaturu kun ga irin ayyuka da ya shimfiɗa mana, wanda a arewacin Najeriya wanda ba ki samu irin ta. Mai girma gwamna a cikin alƙawarinsa da ya yi cewa yana son aƙalla kowace wata sai ya mata santa na kiwon lafiya, wanda mu a jihar a cikin Damaturu a ward 11 da yake da shi, akwai ward 1 da take da ma wannan kiwon lafiya santa guda 3 zuwa guda 4, ba ma ɗayan da yake magana ba. Wanda kuma a jihar Yobe kike magana gaba daya a ward guda 178 da yake da su, kusan yanzu ya mana guda 158, wanda dama yace a shekara 8 yake so kai masu, to a shekara 4 ne 158, wanda saura kaɗan ne ma a kammala wayannan din. Wannan akalla ɗaya kenan, dan za ki samu wani guri 2 wani guri ma 3 din. Mai girma gwamna da ya zo a nan a wannan local government tawa ya shimfiɗa mana kwaltina wanda yake linkin anguwa da anguwa, township da ake magana. Mai girma gwamna bai yi ƙasa gwiwa ba,
duk wani hanyoyin ana samun solar street light. A girma gwamna har yanzu wayannan manyan hanyoyi namu da ke ganin su nan da girma gwamna duk ya canja su, an yi modernizing wayannan wuta da ke ganin su solar, ba wanda ya samu a kai bane, kusan zuwansa sau biyu aka canja su na zamani. Da za ki gansu wani gangarin da manyan batira a kai da wani katon panel, to gaba yana ci gaba, yanzu wutan za ki gan shi kawai yana haskawa idan dare. Da girma gwamna bai kasa gudu ba, wanda yanzu haka da muke gaya miki yana zuwa mana shopping complex plaza a nan tsofin moto park nawa, wanda yanzu ake ganin sa kan babbar da ba shi a tale-talen nan. Da girma gwamna a zuwan sannan sanin kanki ne, na san kina da labari kuma kin gani yanzu airport da muke da shi ana so banan nan ana tsammanin Allah da hajjin bana a nan za a tashi na mutane jihar Yobe. Wannan shine abin da ya kai shi kasar waje ba kan wannan airport. Duk wannan yana cin ayyuka wanda aka yi shi a shekara 4 na baya. Mai girma gwamna a yanzu magana da nake miki ya sake bada hanyoyi ta shigo a cikin garin Damatu da drainage sama da kilomita 10 wanda an riga ni a wurin a yancin za su fara ayyuka. Mai girma gwamna a wannan karamin hukuma tawa idan ya wata bangaren ruwa sha bohol da ni a zuwa na aka kama baya kafin ma in zo da zuwa na wallahi ba zai iya ruwa sabin bohol da muka yi maintenance kan wannan damar aikin sa ne. Yace ba dare ba rana kar mu yadda mu ga al'umma su kwana babu ruwa. To amma honorable ban katse ka ba, akwai ƙananan hukumomi ko mutane daga cikin wasu daga cikin ƙananan hukumomi da suke fitowa suna cewa aikin da ake yi bai je ga inda ya kamata ya je ba, ma'ana bai je gare su ba. Ba gaskiya ba, wannan jihar Yobe da muke da lokacin da guda 17 wallahi ki aje maganar siyasa mana magana na Allah. Babu local government da mai gidan gwamnati bai kai mata ayyuka ba. Sai sa nake son gaya miki yanzu magana hanya da nake miki yana zama governor da dukkan karamar hukumar da headquarter da bata da hanya sai da shi faɗa mata kafin mu zo wannan shekara na sakan tenuwa. Misali shine in kin je garin Fune, garin Damagu, Fune local da zaki ga hanyoyi a cikin gari duk Allah su tenuwa aka yi su. In kin je Tarmowa babban gida zaki samu wannan hanya. In kin je Jajimaji ka raso local government zaki samu wannan hanya. Idan kin je cikin yadi Gujiba local government zaki samu wannan hanyoyi din. Wayannan hanyoyi ne wanda aka dinga linkin na kowace cikin headquarters local government. Banda inter-villages wato ƙauye zuwa ƙauye, a ce miki kamar a ce miki Ganjar masu a Jajere, a ce miki kamar abunan Damagun zuwa abunan Gubana, a ce miki kamar daga Futiskun zuwa Jajere, a ce miki daga haka irin wannan ƙauyuka ɗin wannan babu irgi a kansa. Mai girma gwamna duk a wani last da ke gaya miki a nan ne ya je buga wannan kataɓarin trailer park da yake garin Futiskun, duk a wannan fetano aka yi shi. Mai girma gwamna kamar yadda nake miki magana wannan kasuwa ta mun ta Damatu, haka aka kai ta garin Gashi wanda an buɗe tana harka, haka aka yi ta garin Guru, haka aka yi ta zuwa garin Fatus kuma haka yanzu ake kan na garin Gaida. Yanzu wayan ayyuka da nake ga miki ne 5 modern markets ko su kaɗai kai zuwa first tenure aka gama abubuwa bare irin su suna ana ta zuba su a kai. Kuma yanzu magana da nake son ga miki magana na wannan solar street light din nan ta shiga kowace local government 17 da muke so a wannan faɗin jiha. So kin ga aiki da muke magana ba muna aikin wai local government har ƙauyukan wannan da suke wannan local government. To kamar da muka yi dan tattauna da wasu daga cikin 'yan kasuwa na jihar Yobe musamman na sunan garin Damaturu suna kai koke cewar an gama kasuwanni ga ta an gama a tsaye amma ba a shiga ba. Shin a matsayinka na shugaba na wannan karamar hukuma wani irin hoɓɓasa kake ko ka kai koken ga mai girma gwamna da? Ina riga ai magana ne suke babu yanda zaka gama kasuwa ka rubuta dama kai da 'yan kasuwa ne. Ai first priority da yazo ya ce mu jihar Yobe dukan mun ci mun la'aka ne da kan gwamnati yana ɗaya daga cikin zildinsa da ke kai zuba wayannan kasuwoyi. Saboda duk mu koma kan kasuwa tunda ba kasuwa kayan ana ake zuwa ɗiba kai wani guri waye na duba ba za mu yi kasuwa mu yi kasuwancin ba wanda yake wani dan kasuwa da yake ce miki an gama kasuwan Damatu a rufe a yi ne a rufe wa aljanu kuma inda aka gama su ai da an shiga yanzu gajiyo da ai kare ai an buɗe an ba su yanzu guru da tana kai za a buɗe ta za ka je kasuwa ba haɗa wuta ba ne ɗan kun gida na kan haɗa wutanta ana tsoron bohol ana yin outpost duka yanzu a cikinsa wayannan ƙananan abubuwan dole sai an gama za ka zo kasa bayan ka gina shaguna ba shi kaɗai ake bukata ba ana bukatar wuta ana bukatar ruwa ana bukatar security wa'annan suna yake kansu wanda ina so tabbatar miki nan da kwana 60 wata biyu da muke kai kafin new year za a yi complete wannan ƙananan abubuwan kuma za a zo a buɗe musu a danka musu sabagen son yan kasuwan duk da girman wannan kasuwan ba yanzu ake mana wannan plaza da nake ga miki tsakiyar gari duka dan wa ake ba da ma'aikata ko yan siyasa ana da yan kasuwa ne to saboda haka nan da wata biyu na sabon shekara ita kanta wannan tashi ana tunanin gabata dan wata 3 haka ba su insha Allah wannan rabal a matsayinka na Algon ciyawan na wannan jiha ta Yobe akwai jihohi da dama da zaka ga
masu ruwa da tsaki ko in ce shugabannin ƙananan hukumomi sukan koka akan cewar su akan sa aljihun gwamnati. Shin ya abin yake a Yobe? Akwai wani tsari da kuke zuwa da shi wanda kowane ciyama ma'ana kowane shugaban karamar hukuma zai shiga cikin tsarin ya zama na kowa an tafiya ɗaya ko kuma a nan din ma akwai wani tsari kamar yaya? Irin akwai shugabannin ƙananan hukumomi a sauran jihohi da zaka ji suna ma complain akan cewar su ana sa su aljihu ba a fito da su, ma'ana ana dan kakkanye su a fi ko akan titi muke ba inda ka samu aljihu a titi ma muke ma ba wai kusa da aljihu ba. Ni ban san ma magana wani aljihu ba. Duk ciyama da ke gansa karamar hukuma da Yobe guda 17 nan wallahi cin gashin kanmu gwamna ya ba muke yi. A nan nake bada approval, a nan zan cire kuɗi na in yi buƙatu. Saboda haka babu abun da shi da tsarin gwamnati akwai limit din ciyaman, akwai limit kuma da sai wajen gwamna. Kuma shi ne nake gaya miki cewa ya ba mu ne idonsa a grassroots. Saboda haka ya ba mu umarnin cewa duk abin da muka san ya tabbata da mu da mu bata lokaci mu tabbatar mun yi shi. In karancin kuɗi kai da shi a kawo naka kana rubuta kana tura masa a take za tura maka kuɗin ka. So magana an saka a jibu an sa ziko an saka wani abu mu ba ma cikin wannan layin a wannan jiha ta mu ta Yobe. An sake mana Haushe na cewa an sake maka mara ko to mu ba mara ba, an sake mana kafa gudu muke fita ina muke fita. To wannan rabul a matsayinka na shugabannin ƙananan hukumomi ta bangaren ka wani irin gudunmawa kake bayarwa ko kake kaiwa ga gwamnati yanda abubuwa za su isa ga talaka a matsayinka na shugaba domin jin daɗin? Alhamdulillah, kamar da daga miki mu shugabannin ƙananan hukumomi mu ne idan gwamna mu ne muke gara su. Amfanin mu shine mu tabbatar talaka da ke ƙasa ya taba moriyar demokaradiyya din. So saboda haka ba dare ba rana duk abin da muke yi muna yi ne dan shi mai girma gwamna, kuma duk abin da muke musu din shi yake ba mu approval. So kokarin mu kullun shine muga cewa talaka daga grassroots ya san me gwamnati yasa ke jage cewa buni alheri ne ya shiga kasa yasa ke fadanta. So saboda haka mu a jihar Yobe tsakanin mu da shi shine sai godiya. Tsakanin talakan jihar Yobe da mai mala shine godiya. Godiya shine take ka zuba masa godiya. Wanda ina so faɗa miki a faɗin karamar hukumar Damaturu babu akwati ɗaya da PDP ta ci. Wannan shine godiya ga shi. Ba waka daga hannu ga na gode buni alheri ba. A zuba mu wannan ƙuri'a din shine godiyar mu. Muna da akwati sama da 222 babu ɗaya da PDP ta kama. Wannan muna sake godiya kenan ga mai malaku. To wannan rabin wata tafiyar nasara za ka ga tana cike da kalubale a cikin ta. Shin akwai wani kalubale da kuke fuskanta a wannan tafiya? Alhamdulillah, duk a rayuwa babu rayuwar da babu kalubale. Kalubale na rayuwa shine kullun ka dinga aiki kamar yadda yanzu kike faɗi. Gini ne yanzu mai girma gwamna yake yin kasuwa, yake yin su gine-ginen tasha, wanda ganin wannan ma kamata ka ce san barka. Amma wani yana ce miki wai an rufe ta kuma dan shi aka yi. To kin ga shi kalubalen rashin fahimtar me gwamnati take yi. Yau kai ko kurma ne ko baka wani in aka ce ma an gina kasuwa aka ce me yasa ba bude ba, me ba gama ba ne. Bare mutumin da yake ido yana kallo. A'a ba yi fenti ba, a'a ba yi kaza ba. Amma saboda ra'ayin mutum zaka zai ce maka an gina kasuwa an rufe. To irin wannan su ne kalubale rashin fahimta. Kana kokarin kai wa mutum abin da zai ji daɗi amma shi ya kasa fahimtar ka. Wannan shi babban kalubale ga shugaba. Ko kuma a shugaba ga kokarin sa yana aikin sai ka ga boye alkhairin sa kana ka faɗi sharrin sa. To wannan su ne manyan kalubale da mu muke fuskanta, amma bayan wannan tsakanin mu da gwamnati ko kuma da talaka sun dai mu ce san barka alhamdulillah. To wannan rabul a ƙarshe wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Yobe gabaki daya? Kira na ga al'ummar jihar Yobe gaba daya shine abin da aka saba inda muke uwa ɗaya muke masu biyayya mu ci gaba da wannan. Tsakanin mu da shugabanni mu fita daga wannan layin batanci da wasu faɗin abu marasa kyau tsakanin mu da su sai fatan alkhairi. Addu'a shi yasa ka sake samu shugaba yana maka aiki mai kyau. Addu'a shi yasa, amma ihun ka a waya social media da batanci na ɗaya ba zai rage wannan shugaban ba ko ba zai hana shi abin alkhairi ba, ba da kai kana cikin musiba. Amma ɗan kana talaka tsakaninka da shugaba shine in abu baka sani ba ka bar shi a matsayin baka san shi ba, ko kuma ka nemi tuntuɓa dan ka san wannan abu. Amma in ka ci gaba da addu'a maybe za ka zo ka fahimci menene wannan gwamnati take so ta yi, me kudurinta, wanda kudurin mai malaku ne a buɗe take. Ya kamata yanzu duk a shekara hudu da ya gama duk dan jihar Yobe ya fahimci ina mai malaku ne dosa. Shi yasa ake kiran shi buni alkhairin ne take ta shimfiɗa mana ita. So wannan kiran da nake wa al'ummar jihar Yobe mu ci gaba da addu'a shugabanninmu daga matakin local government har zuwa na shugaban kasa ba ma jiha ba. To idan muna wannan kullum za mu ci gaba da muriyar demokaradiyya a wannan jihar ta. To wani rabu muna godiya sai a yi sallama da masu. To alhamdulillah da wannan nake godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da gida lafiya. Amin. Masha Allah. Masu kallo duka a nan zamu ja labulan wannan shiri. A madadin hukumar gudanarwa na PTV Hausa gatan al'umma wacce ita ta dauki nauyin kawo muku wannan shiri. Ni Amina Saba Garba Fage da na gabatar nake cewa ku tura da mu a cikin wani shirin. Ma'assalam.